Shin da gaske ne Turawa sun taɓa watsa baƙaƙen fata 130 a cikin tekun Atlantika? Kafin gama baku wannan labari ku yi min like, comment da sharing domin waɗansu su amfana. To, abu na farko da za ku sani shine a shekarar 1751 wani katafaren jirgin Turawan mulkin mallaka ne mai suna Zone aka ɗebi baƙaƙen fata sama da 440 a ciki, aka gwamutsa su a guri ɗaya ga gajiya ga gurɓataccen iska. To wannan jirgin sai fara tambele a saman ruwa, sai Captain Collingwood ya yanke shawarar yin waƙi'a da ba a taɓa yin irin ta ba a tarihi, ya ba da umarnin a watsa baƙaƙen fata 130 a cikin ruwan Atlantika. Maza da mata da ƙananan yara suka yi ta ihu suna neman taimako har suka mutu. Bayan kwana uku kuma aka tafi da ragowar mutanen. Bayan sun shiga kasar sai wani fada tashi a kotu. To wannan fadan na fa ba wai akan rayukan mutanen da aka kashe bane, kan wani abu ne daban, wani kasuwanci ne daban. An manta da kisan gilla da aka yi, an dawo fada akan kudin inshora. Aka ce za kulle wani jami'in jirgin, shine da ya ga ba sarki sai Allah sai ya rubuta labarin duk abin da ya faru ya yada a gari. Wannan littafin nan sai ya zagaye gari gaba ɗaya, aka ji rashin adalci da kisan gilla da Zone yayi. Daga wannan lokaci aka ayyana wannan kisan gilla a matsayin kisan gilla na bayi ne da ba a taɓa yin irin shi.